ban ɗaukan miki ba. Wai ne kullun saboda Allah da Annabi sai aje kuɗi sai ki kwashe min kuɗi idan ne magana ki dinga rantsuwa. Ki dinga ce baki kwashe wannan kuɗin ba saboda Allah ni da kuɗi zai ci kanshi ne a cikin gidan nan? Wallahi mama ban taɓa ɗaukan miki kuɗi ba. Wai ni da waye a ɗakin nan ne tsakaninki da Allah? Wallahi mama ban taɓa ɗaukan miki ko naira 5 ba. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka kuɗi zai ci kanshi kenan ko baki ɗauki min ko sisi ba kuɗi zai ci kanshi ko? Allah ne mafi sanin daidai mama. Wallahi ban ɗaukan miki kuɗi ba. To kuɗi zai ci kanshi ne? Ina kuɗin suke? Na aje kuɗi ban gani ba ki ce ni da ke a ɗaki sannan kina gaya min cewa wallahi baki ɗauki kuɗi ba kuɗi zai ci kanshi ne koko kuɗi zai gudu ne? Za ki gaya min inda kika aje min kuɗi na koko sai ranki ya ɓaci. Wallahi mama ban taɓa